mai gida manci an banye simin zo mu gaida babban zaki mai sama za su sha mamaki mai haske kamar lantarki alhaji jamilu ki cima an banye simin dan sarki lafiya zaki an banye simin sirri dauna a duniya ke take yin zance lafiya zaki dan sarki lamirka daga tutu da muje sirri dauna uban gidan ma akwai kada tsabtu mai abba gabas gwari zannan wanda baya magunta an banye simene an banye simin da udan maza Allah ku ya ja kwanan kaga uba na marayu da mai uba alhajin Allah tsare dauna mai matasa san da gurina kici wannan ya gore nuna tafi da babban zakin mu alhajin Allah sai kai alhajin Allah sai kai gidan kudi tsare dauna mai rabbana la tsare an banye simin tsare tafi da zaki gon al'umma an banye simin gama da duniya mai gidan mu mai kyan zuciya mai komai yore ka'ida dan umma mai dubin tarbiya mai komai yore ka'ida cimanci baya hayaniya dan sarki mai kyan duniya gabare dan sarki sama da ne maka sambara sama da ne kai zaki sarda ne ke maka sambara sama da ne kai zaki sarda ne ke maka fitura kai dodo ne gon makiya na wai suka ja magwaran adam alhaji gane ga yare ma sarai da wani madandan amma da ya ikon Allah zo jama maje dan sarki ka jama maje dan sarki kai ko daban daban ma dawo ya ji kake mai sabon na fi dan ku ci gaba ko ka kawo yayi yare sarkin waka ilan zaman na hannunka maza ba maki dan sarai da wani maza ba maki dan sarai da wani mu ko za mai maka amshi ma ku ki dan sarai da wani fatan za ku yi mina amshi dole ne za mai maka amshi domin na ne gun maliya alhajin Allah dan maliya alhajin Allah dan sarki kai ga masu gadan arziki domin duke ya san tsara na gidaje masu tsara motoci masu tsara menene ku faɗa mana ko in mamashi maganar babakin mu za ka ji ba domin mu babu ruwan to in ko babu ruwan ko ne ko na ce da ruwana zan ba ku labarin wanci wato sirri da wani gwanina dan sarkin marsin afirka domin ko ba ku hiyana masu lanjibi sun wuce wasa a cikin kasar gada ke tare masu bamban marsi ne masu bamban aiki ne dan sarki ne sirri dauna dan sarkin marsin afirka Allah ku ya ja kwanan maza mai kyawun halaye da mutunci ne sirri dauna domin kyawun halinsa ne kuma ya gado umma shi ya sama ma ya rage mai kyauta ne da kudi mai kyautar mota da gida wannan ya yi halin sarki sannan ya yi halin maliya kuma ya dau halin umma dan sarki jamilu gicuba wai shi menene gicuba a sako fayyacin yan amashi aiki ci matakin nera aiki ci matakin dala aiki ci matakin kyauta ne aiki ci masunan girma ne ne makuce mene kicima baka kai wa mai walaka aiki ci masai da imanci ne ma yau na be ku zan ce kicimin naira kai ne ma dole na be ku in ce kicimin dala an wanye simin ne an wanye simin ne na gabas sai mai waka ka dace tun da ka zo hannun manci dan sarki da mai loke cima manci manaja a kanan mu sarai da wani mu mai gidan mu mai share dukan kwallon mu Allah ku ya saka maka dan sarki da mai loke cima dan sarki da mai loke cima ayyadai da mai loke cima an wanye simin ne ayyadai da mai loke cima an banye simin sare dauna ya ziyarci ɗakin Allah sare dauna ya sallaka sannan ya je can madina kuma ya je jifan shedan Allah ku ya amshe ba da kai amin da ya amshi kuma Allah ya kai mu da maje mu
ma mai bauta kuma roƙon sarki Allah mai gida na gabas ne kai aminin gabas ne abban muka ja mai duniya abban muka ja mai manci abba anan mijin duniya ne sannan gashi su dauke sannan roƙo na amana ya canci da gobe waƙan kuma sannan zawar kyauta shi ma ya yi halin manci mai mulki ba zalunci ga aike ba aiki kai manci baya nan kai ku ce min sai dai gabas ne in ko shi gabas baya nan kai ku ce min sai alaramma gwarzon aiki mai sanya maza mamaki gabare ɗan zaki alaramma je gwammanci mana kara sarkin wa a yabe na yi ne ba kafin na rufe aiki na zan sanyo mai gida nan kai aihu maman sai shi dole ne ma bai masa jinjina to wane ne yan amshi ku faɗa mana in kun san shi tauraro ne gungalo mai zafi tamkar garwashi to ai manaja ne mai san al'umma gashi mai kaunar jama'a ne salisu munan gaishe ka salisu munan gaishe salisu munan gaishe ka mama ina maka bai cika manaja ne mama ina gaishe ka salisu manajan ne Allah ya samu dace ya kare mu da shirin mahasaya amin.